da mutum da kana nuku ka kika ce wani babbar riga na san kana tare da munafurci a cikin ranka bari in ga maka idan baban nan zamu je in gaishe da shi shine zamu tafi da ke ya kai yaushe ka shigo ba ku haɗu da ita ba It's a story of sadness. It's a story of madness. It's a story of selfish interest. Ni ce mace ɗaya tamkar mata hudu. Kaito. Amma da kin san da cewa tana da ƙarfin mulki a cikin gidana? Baka ga mutum da gidan yake ba? Daga! Wannan ne wulaƙanci ne Amina. Za ta iya towa da fetur nan gaba. Kaito. Ki rasa abin da zaki musu shine sai ki ba su shinkafa wacce baki dafa ta ba ɗanya? Gishiri! Ruwan ma da zan sha kin san kin zuba gishiri a ciki? Wannan shirin mugunta ce. A forensics doctor has a destiny and fate for his wife, but she's willing to take his life. Kaito, she belongs to him. He admires her. He willing her. He's ready to die for her. But she's not ready. Kaito. In na je ne rashin mutuncin ki sake kiran ki sake kora miki jawabi tunda ke wasa ce ki. Lokacin da na aure ki, su waye suka shiga gaba suka je aka yi sabga daurin auren naki ba su bane? To wallahi ni baka isa da ni ba. Haka kika ce? How could she? How possible? How torture? How unworthy? Kaito. Zan je office. Me yasa tun kan ka shirya baka ce mun zaka je office ba ko ina da abin da nake so ka mu? Ba za mu bari gobe sai mu je ba? Duk lokacin da na tashi yin abu a lokacin nake so a min abuna. Ina son ni in dinga maka aski da kaina. Yaushe kuma kika koyi aski? Wani kacin ma yake maka aski balle ni matarka? Wannan baiwar Allah ma kwatana da hankali. Kai Ta karbi lambar riƙayya. Ya kai kamata. Hello? Ke da kikiya. Wannan babban wata ce. To me kake nufi? Kaito. Encouragement. Drive for the right. Drive for the love. Drive for the kicked. Drive for the east. Drive for the none of eight. Kaito. Executive producer. MD. Producer. Shaibu Idris Lilisko. Jamti kafin wannan masifafiyar ta fito. Sarauniyar mata, gimbiyan mata, ai ban san kin shigo ba. Story and screenplay directed by San Ahmad Khan Karofi.